sayyada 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 Nana Fatima sayyada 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 Nana Fatima. Ban basira zan yaban Nana Fatima makurar halittu ta yi kurewa ita ce a cancan sama ka taimakan ka agazan na rera baiti ga Fatima sayyada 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 Nana Fatima. Karo salati ya ilahi gun sababa ka Fatima wannan da shi ne ya zarce kowa ya wuce kowa ya hausa ma yau yarsa ce da ke so na wake a taimaka min har in gama da ke matar Aliyu babban sahabi na annabi gaishe ki ya sayyada Batula hanyar ku ita ce zanabi ya sayyada gani yau da koko na zo a bani dan annabi sayyada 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 Nana Fatima. Ummul Hasan Ummul Usain ke ce ake kira Sadika wallahi kin zarce dukkan mata kin fi su komai da ɗaukaka yana nake ce amar yabo na yamanki zanyo da baitika ta kama zuciyata ya faɗi majinin annabi kai kyale kowa ka share kowa ka zo ka kama yar annabi ita ce Allah ya ɗaura auren Ali sirrikin annabi sayyada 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 Nana Fatima. ya sayyada madaniyatu ke ce mahaifiyar Zainabu wallahi kin zarce dukkan mata na gaida cikara Aminatu ga hankali ga tarbiya na kin wuce a ce muratu rabo kuke yi a koda yaushe ya sayyada Nana Fatima wallahi kaunar ki ta shige ni cikin ta yau ne na sinduma ya sayyada diyar annabi daga kanku na san an gama sayyada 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 Nana Fatima. sayyada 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 Nana Fatima sayyada